kin ga ke diyan masu kuɗi ce, ni kuma ɗan talakawa ne. Sai sa nake ganin da kamar wuya a bari in aure ki. Ka daina damuwa, ai duk abin da nake so dadi na so. Ko kaɗan dadi na baya son ganin damuwa na. Ko jiya da mai gadin gidan mu yayi min tsawa ma bindiga ya sa ya harbe shi, yanzu haka ma yana asibiti. Ye? Baby, subhanallah, bindiga fa. Mana. So yanzu ko ni na miki tsawa kenan dadin ku zai iya sa bindiga ya harbe ni? Mana. Wa alaikum salam. Baby na barka da fitowa. Barka ka da kana lafiya. Lafiya kalau. My love, ya na ganka cikin damuwa. Me yake damun ka? Baby ba komai wallahi, kawai dai yanayin rayuwa ne. Ban yadda ba. Bayan duka damuwa na ya bayyana a fuskanka, ka dai faɗa min gaskiya. Baby na sai san wallahi ina matukar kaunar kuma ba na son abin da zai raba. Na sani my love, ai ni ma ba na son rabuwa da kai. Amma ni ji nake yi kamar ba zan iya mallakar ki ba. Me haka baby? Me yasa kake faɗin haka? Kin ga ke diyan masu kuɗi ce, ni kuma ɗan talakawa ne. Sai sa nake ganin da kamar wuya a bari in aure ki. Ka daina damuwa, ai duk abin da nake so dadi na so. Ko kaɗan dadi na baya son ganin damuwa na. Ko jiya da mai gadin gidan mu yayi min tsawa ma bindiga ya sa ya harbe shi, yanzu haka ma yana asibiti. Ye? Baby, subhanallah, bindiga fa. Mana. So yanzu ko ni na miki tsawa kenan dadin ku zai iya sa bindiga ya harbe ni? Mana, in dai ya ganka, amma ai kai na san ba ka min tsawa da abin da na maka ko? To, gaskiya ni ma dai ban sani ba, gaskiya babu tabbas. Ko dan iya yi miki tsawon nan ko ba dan miki ba. Amma yanzu dai kan gaskiya ba tabbas. Gaskiya sai an jima. Yanzu fa ka zo kuma shine zaka ce zaka tafi? Ai yanzu da na zo, yanzu na kamu da rashin lafiya, amma kake damu ai zan dawo.